Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da saduwa. A cikin wannan sabon bidiyon namu zai bayani ne kamar in mutum ba son takura bisa WhatsApp. Mutum zai iya yi ma vocal ya ga ba ka saurare shi ba ko ka saurare shi ka ƙale shi. To wannan mun ka zo da shi a yau shine wanda baya gane ka saurari vocal ɗin nashi. Zai zo ma amma shi kamar ka saukar bisa WhatsApp, ka jima ka saukar bisa WhatsApp. A baya mun magana bisa kan duka mutane, duk wanda zai yi ma vocal zai ga wata alama. To yau kuma na mutum ɗaya ne za ka ɗora shi. Insha Allah mutum ɗaya za ka ɗora ma in kana buƙata. Kar ku manta kuma subscribe Niger TV tawa. Zarar mun ɗora sabbin ayyukanmu za ku ringa gani. Insha Allah in za ka ɗora shi nan za ka shiga. Yi da shike nawa yana sama. Ga nan nawa yana sama. Yanzu bari na cire shi. Yanzu ayoyin message zai zo. Gashi ya nuna flash biyu na ina saman bisa WhatsApp. Na kallai. Na ya nuna mishi alama da na kalle shi. To yanzu ina son yadda ba zai gane hakan ga wata ne zaji. Sai na shiga cikin numeron nawa. Na shiga na sama zan shiga ganin custom private. Na shiga sai na duka wannan sai na samu su. Yanzu bari mu shiga cikin inda nake so na yi magana. Ya nuno mishi da na sauka bisa WhatsApp. Na kalle shi amma nan bai nuno mai ba. In ka san ka fidda shi kuma ka za ka mai kuma za ka yi ciki kuma ka fidda shi. Ya nuno flash biyu na yana sama ma'ana. Yanzu na kallai ya nuno mai shi. Insha Allah kada ku manta yan uwa. Ku muna link da sharing da subscribe da zaran mun sa ayyukanmu za ku ringa gani insha Allah.